ake magana. Na ga yin. Nan ba shi. Nan ai ga an ga me su kai wannan sakin luburin kenan. da iya bidiyo kala gaskiya da jibo wani yaro wani lubudi amma ka gaba yadda yake wadda lubudin yake inda Kano ne ta yi a share kawo a ga wace gurin la inda ka ne ba ka ta ɗora nan da ba lubudin ma ba su yi yawa ba ma haɗi bai katse ba mai ta fari na ga sarkin can a kuma a gaushe kuma can farin kun abu a wani su ba su daga takwai masu yasa daga sandan wannan sandan gidan gwamnati na haska shi kusa yana sosai shi ma da zafi sa gara kuma zai kiɗa yi mana tabarin gaya ma a iya Kano ne kawai za ka daga sannan wannan ga da kan gidan sarki nan a gwanan ma yi da wakil sarki ne a su ne wannan wani suke suna a mana kar sunan su amaryar sarki yana gajiya wani za a dora wannan wa'yan cikin gari ne wancan gayan mu ina an gaya ne ba nan ba ne a shi gaya ne abu a sarki ya wuce kyawa na ta shekaru wayan masu sun shi nan ba wannan ba ake mini shi ba yanki ake so a yi yanki ake a ga ƙaulaye wata wa shiga ne ba ne sai ya yi da wanke tsorata nan duk share ruwan za ta yi wasu wannan a hakimai ne fa hakimi ne imana fa abinda ba mota wannan hakim ko mota sarki ce wannan ba ta wuce mota sarki wace wannan yanci sun farin Kano suke fi saka wai suke hannun kawai shi kawai da su tuyo masu ka fara wasa ai barin gaya ma wadda Kano shi wuce sai na wani sai ke kyau nan da yawon gani Kano wace ya yi daban gai daban fa ya ba za ka taba haɗawan Kano da gaya ba bambanci su ne kawai suke hawa wanda za ka shi ne wanda za ka ma suke hawa a tsare amma duk wani kowa ma komai a cikin sa kai kyawa dokin sai mana gai ne wannan
da kare sai ya wuce yawa na ga cikin gari da yawa Allah da yawa na ga yan cikin gari Dari yake so. Ya ga ina motar. Ka tsaya mai gama kai. Wannan dokin ba ya kama na. Ya sami ba gwamna ne? Ya ki tafiya fa doki. Ya ki tafiya fadari yake yi. Ya gama. Ai sai ya tsane. Ya ga san doki ga yana jin fadari ba. Da ba yan siyasa. Allah zai da miki yan doki. Kuma kai biya ba kuɗi aka biya aka haushi. Sun fara da ba ko. An gama ko tun da sarki wuce. Kasan ai mahaifin sa ne kwanakin baya mutu shi aka nan ɗansa gidansa ne ya ɗore mana gidansa ne ya ɗore ba mahaifinsa ne mutu ba shi aka nan ɗan yi mana a wasu yan garin ne yawanci za mu je dan fara'u ba za mu je kana na san landiri wallahi koyi da yawa doki wannan gayan ko inda riguna ne da kaya da inda mai sani ya ta motoci ta karfa suke fitowa to da dama wallahi a sun gama wuce hawa kowa fa akwai ragowa sun yi nisa da yawa wani kashi ga